ina baka labari wato daidai wannan kankunan yan tiba kawai mutumin nan ya rintumo abin hawa a guje ashe ba birki bana da ilalibe ni muka muka wata alkafura muka juya sai aka waɗanne jikin gefen tukuba mai tsire da ba dan kana da allurar soja ba da sai ka mutu wai ne mai yasa ku sojoji da ban kuke da mutane ne ai in aka mana allurar nan wato yawanci su a da lokacin yakin da rami ake haka uban rami mai zarfi gaba 70 insha Allah ba fa da rijiya ba na gaba kai a sama ciki a kamar bi a rufe kai haka kan rana sai da saka irin dan pipe na roba yan roba nan a ka matsu da dan yar madara mana daukur ba kai malam bari na yi farna na rubu jama'a da yawa Allah dai kyauta amin wato kai ifa wani taimako nake da shi don Allah to ina so ne kaga ina cikin wani ne kudin mu da aka kawo na fansho babu an tawa daidai inugu shine motar ta faci to da kudin jama'a da yawa to sai haka hawa barikin soja a gurin saboda kudin mutane a inugu ya ban inugu ka zama muka kama gurin saboda kudin kai jama'a a kaka ka san ku sojoji ba a muku ƙarya ba kuma yaudara sai dai a gaya muku gaskiya ka ganna nan tun da ka zo nan ka ji wanda ya ce ciroki zan sai fili to ga gonakin da mun yayyanka ba ciniki bana kamar da shi makabarta mana a'a sai na mai da kuɗi na wanda duk zai ciya ya mai da shi magabarta jari na kafa to amma akwai inda zan tura ka samu bashi to kuma aminin ka ne ta gidansa ba kana mutum ba wajen ibro yanzu to zai baka bashi to in Allah yadda amma baka san wani abu ba kana jin zai ba ni shakka sanaki to gaskiya zai ba saboda dalili guda daya ai ana ran filan dan kuɗi san koro iyan san dan dolo dolo ba yana wajen yarka ba tun san da kuka tafi yakin nan Liberia kuka dawo ni ka san ana gaya min amma ban kula ba ai sun kulla soyayya amma dai sun kulla soyayya rannan ma a girman su yana cewa yanzu wata ran ne muke laifi muka ta dariya da uban sai fa ki sa baban ki harbe ni wallahi sai ne wallahi duka ai di shashin jin ka san duka gaskiya ne sai jibge shi wallahi yace wai in ya sake ta wai sai ki sa baban ki harbe dan haka ina aure ki ba zan sake ki ba ina tsoron bindigar baban ki to kana ji to in Allah ya yarda da la'asar to zan je nema kudin sa yawa idan na samu zan sanar da kai tunda da surkuta a zakani kai duk da baka san maganar ba shi ibro ya sani kuma yana tunanin ya za a iya tarke ka da maganar ka san shi soja ku ai tsoron ku muke ji ai taron mu sai mutun ya shi wanda kana zuwa nan ni na je gida ta ka tsini Allah gaskiya ne ai ba zai yi ba kafin kullun garin Allah ta'ala ya waye sojoji muka yi karo da garu dan mu rika taso da tsohuwar allura Allahu akbar jikin bangon na huda shi da kudu rannan na ga labarai a talabijin ashe mutumin da ya babba ne a soja aka ce kai ne soja na farko da ka fara saukan lewa a duniya kira ma'aikacin wuta da bata min rai da na hau kan falwaya sannan da ya bata da sallamo ne ka sallamo sai an targaɗe ka da kafa Zubairu to ka ga yamman da Zubairu dan mutunka ai abu da kunga to ai na dauka sunan da Zubairu to shikenan nagode to madalla nagode madalla nagode madalla sai na karaso to yawa wallahi Allah ma yan fasa ga miki wallahi Allah ba kai ne ta tsaka ki da mun ba kin gani sai ce ina gaishe ki da ya ce ina gaishe ki sai ce ngo da tabbatin wallahi Allah ma yan fasa ga miki wallahi Allah kina ji sai abokina sai ya aiko ni da ya aiko ni sai ya ce in ce ina gaishe ki da ya ce ina gaishe ki sai ce mini wai so nawa kike son sa so daya hudu malala ga shi jiya wala Allah da suka same ki sai suka dace suka saba san dolo irin haka kai
ki da hankali. Ke da man dance kike yi da wani wallahi sai na ga masa. Ni ban san shi ba. Ko da Allah dan sa ido. Kai, wani zai nan? Baka sai wani ya ta bace? Wai ba. Ne. Ko ki ce baban ki ne? Ha. Kai. Ban da garma ho. Aha. Ina wuni. Lafiya kalau. Ina gajiya. Ya gari. Ya kokari. Lafiya kalau. Tafi gidan. Gobar naira biyar. Ba zan baka ba, dai ke ni ka garin. Ba na ajina ba ne. Wallahi Allah sai jin ba Amira. Tashin maza. Allah an ka dake ni sai na gaya wa babu kulta maka duka. Allah an ka dake ni ko. Oyo Allah na. Da hana ki tuba ki. Ni dan kaman masifa Allah sai na gaya wa babu kulta da ke ka. Tashi mu je. Ke da babu. Mu je. To an dole ya ce yana kira. An dole miki tafi tafiya. Zan da Wallahi dan gaya wa babu kul Allah da dake ka sai. tashi mu je. Dai kawo yau. Mu je. Ki zo kin daji na kina zuwa kina shan abin da sai kuma kin zo kin shiga cikin wani hali. Tashi mana mun yi. To ka jefar. Tashi. Kai, ila hadan ta shan kai. Nan zaki. Mu je. Kai Allah. To an dole ya ce yana kira na. Yana kira. Assalamu alaikum. Wallahi ka san da an ce damuna ta zo to mu ba hutu. Aiki a gona aiki a gida. Wallahi tallahi. Gidan lafiya ko? Ah lafiya lau. Dama na zo kamar wani taimako ne. Allah ya sa na Yawwa. Saboda na ga duk garin nan idan ba gurinka na zo wani samu wani taimakon ba. haka. Akwai wani kaya da na saya ne tun da daɗewa. To kayan yanzu masu kaya kamar ne. Kun gashi ba kayan ba kuɗin. Shi ne sai ka bari zo gurinka nemi taimako. 5,000 da bukata ka taimaka ma. Amma ina samu zan kawo ma. Ai ka san yadda ake ciki hankaka. Wa yanzu biyar gwamnati mu ba sakin kuɗi ta ba shine ma'aikatar suke dan zamu sai har da kuɗi mu ma mu samu mu su shigo gari. Ka gani? Wannan lamari dai ni taimako za a yi mu. Taimako za a yi mu. To kai tsaya. Kuɗin nan ba wai ba ni da su ba. Ina da biyar amma akwai abin da yake kan biyar din. Kan jan baka kuma zo shiga wai mu je muna ta balle da kai. Awari. Yaya za ka yi min rana amma dare? To ka gani? Ai babu wata wani in ka bani wannan kuɗi ne zai biya bukatar ai zan ka baka. Dan girman Allah. Ai ba zai yi wani Allah dan Allah. kuɗi dai kana bani a da samu a cikin zan ɗaukan baka. Haba, Allah ya sauki wallahi. Ai na. Haba. Nan hudu ne ka kawo mun biyar daidai. Da wani hudu kama. A to dan me ake sallah? Lada. To ka kama haka. A to kuma ka ba haba da kai da kai ba irin wannan. Kaga Haba dan Allah. Ubangi da Allah. Ka zuba mun kuɗi zai ka Kaga. Wallahi ba zan ba da ba. Ga hinan. Kana ne da ɗari hudu ne da ɗari tara na ɗauki ɗari ɗaya kuma za ka kawo mun biyar daidai. Nagode. Ka kawo mun biyar daidai. Nagode. Da Allah ga harkar mun wannan. Nagode. Yawa. Nagode. A ya ko wanda zai tafi da kuri na ba mace ba? An kaka. Manzo General. Watan gidanka na je. To, tun da na je ban je kai shan ban ba. Na ce ba ka. Sannan kuma na kama baki na
na dinga ma bogilan na dinga bogilan na ji ba ansa ba amma duk da haka dai ka san shi din da soja yake soja ne kuma mata soja ma soja ce sosai duk da haka sai da matarka ta kusan kamun farmaki san hau lau bindiga ta fara wani kuku wannan ne fa ne ta ce ai baya nan ranka ya dade yawa na lafiya sai ya gari ya kokari babarin duniya na'am kana lafiya wallahi lafiya ni ya kace birgina wato ina samun tsofi da yawa ce amma samun mutum irin ka akwai wahala ka san bayanai iri daban-daban gaskiya ne kuma shekara mai yawa ga kai ka wai na cike fa 114 da sati uku ya 114 kenan nake 114 shekara ta 114 ari baba an ni ma daga tafiya nake oh da dai na yi tunanin wato zan koma can bariki a ɗauki na a kan can gun da ake faman yaki ka san yawanci dama idan har na samu sati ban harba da bindiga ba ka jin daɗi ba na jin daɗi hasali ma dai akwai gun da nake tare na musamman saboda haka a lokacin wato ni ma na dugun zuma rai na yi ɓaci na ana cikin wannan yaki albarushi ya ƙare to sai na ba da shawara to bayan mu duk bishiyoyin goruba ne a bayan saboda abin da nai sai na hikima na sa aka sassare bishiyoyin goruban nan to ba ɗauki goruba aka dinga danna a bakin bindiga ana harbawa ka san a cikin goruba an ciki mugun tafi ne a kunna ma fati take hau yahuda sai ga mutum ya tarwatsi sai da ke mana to wannan shine magana to kaga kuma ta haka mun yi anko ni wadan kai bangaren yaki mana ni kuma ka san ina karami ma abocin yankan ciyawa ne ai me za ka ga ko gaisa muka yi sai ka ji hannu na kamar lauje to ni ba na gaya ma ka ji idan na zagaya na ga na rasa abin da zan yanka sai in hau mota tafi Legas haka kwada sai in tafi Legas kurum ina zuwa da bakin teku sai in ɗauko lauje na sai in ta yankan ruwan maliya ina yanka teku ina tarawa ina yanka sai na yi tafiya mai nisa sai in samu guri in zama na a cikin ruwa kuma baka san wani iya keke da nake ba ina san a kan abinci ina tsakiyar teku bayan na yanke ta da lauje sai in kunna sigari sai in huro hayakin mai abincin tana can hanyar sai ta kama hayakin sai in ja ta kamar ya maɗa yawa ya yi ta wannan labarin zai zama kan ba ka yi ba amma mu Allah ya sa mun kware ne kaga in kana bakin teku kai ka tuna mun to kaji kana bakin teku tuna mun Allah ka san ana cewa akwai mari babban kibi akwai ta na je ina kokarin in yi alwala lokacin mun gama mun aje mun jiya kayan yaki ina bakin ruwa kawai sai ta miko hannu ta baka tare ne aka dana can ga karkashin teku mallan aka yi nisa da ni sai na kobar wani gida kato ashe wasu na neman abin karyawa ne to rai na ya ba na ce kai mari babban kifi ki hatara baki san kowai ni ba na sa hannu a gefen kwakwalwa nan na zaro banati ni yanki gefen kunnen ta tai kururuwa tai kara mai kila goyi fito da zabace na kirbe shi kirbe ni shi dan dabka wani zo sai gani a kogin wudin lafiya haka ne kuma ka san shi da ma kogin wudin ai idan teku ne wato wurin mutumin wani ibro ne to hasan warware ne a washe ne ba saboda kuɗi ne ka dan yanke mun to kuma kuɗin mu sun zo mota ta yi faci a can bakin yinu sai aka to aka kawo sanin bariki mota sai gire mota ba ta daukan iska dole sai dai an ji an kiro yanayin ta na da kaya ta ba idan da ta sace kin dai condemn ya ka sai ya mutu ya gaskiya ya tai condemn shine aka ji aka yi fitin karfi aka san da zai sa nan sai an koma can inda suke yi kila mota zuwa hada ya bani kudin mara shi a duba duk makonin ma ya bani duk makonin ya bani lalle abin nan dai ka dace amma ibro da kuɗi na ai gara da iban saboda in bai bani ba da duka su zai ai ma dai baka da ke shi bayan ranka ya bata za ka iya kai wa gidan hari wai ba ku da wahala kai hari yanzu nan sai wata shekara fa lokacin yakin ba sa ka san na dan taba ni ma da ni aka rintuma mu fa da harshashi ya kare aka ga ana nema a cinye mu aka zo ana ba ari ina shawara lokacin ma ba a ce min baba sai dai a ce min a risko boy a risko boy kana aikin lokacin na ya sai ban mun na zaune fa aka ba mu bindigogi ba a koya mana yadda za a harba ba ka ce mu tafi yaki
to da na rasa yadda zan yi kawai sai na ce a sa na cikin igwa aka zira na aka harba na je na gama yin barna a umma a hayya na dawo ai shi yasa zaka ga nan dina da labari to zan karasa to madalla nagode madalla wannan yayyo min sako kuwa to Faisal to ya ce da Allah in gaishe to salamu alaikum ba lafiya turaki ya gida ciniki yayi kyau ai ciniki yayi kyau magana fili ai na sai da nake gaya ma makabarta aka yi a'a ina turaki Allah ya sa ka ga Zubairu ka ce ina nan na jira sa fa zuwa rata ta min sako yawa haka to madalla wallahi ya cika min marata don da fitsari na rasa yadda zan yi dariya mutum ka ɗauka same ni tsohon da ni ba ka da ƙarya kan irin waɗannan aka samu goma a gari wallahi kowa ya ce na fito ba mai ƙara fito a dan ƙarya Mene ne kuke kallo na? Ke kallon soyayya ne ba. Allah? To da ba na son ki din, na zo ina kallon ki, ke da wannan ido kika kalle ni. Ka ji kai. Kin sa abin da ya sa nake wannan kallon ki haka? Ko wannan makarye din da nake yi? Don dan aure? A'a ni ban sani ba. Aure din? Ban sani ba na ce. Zanen wanda mamanki da babanki suke yi a gidanku? Irin wanda babanka da babanka suke ina da baba da ni a tuka tuwo ba zo a taba mana da su sanya ko? Me ka ce? Sai ina ta da baba na ko? Ni ban ji me kace ba, ni ban ji me kace ba, ni ban ji ba. To ke batiri na loyi ce yi, ke kuma ba ta jin abin da nake faɗa ko? Da babana da ina tago su ma da suka yi aure ko? Ya suka dunga tuka mana tuwa na sa mana a kwado mu da su shige. Na ma san da babana yake zuwa tadi. In gaba tuwo in sa ma a kwano. Ya lada ke. To kina so na ko? Sosai. Ina son kamar sosai ma. To za ki gaya ma babanki in ki je gida da mamanki? Kai ma za ka gaya wa babanka da mamanka ka je gida? Ni ma da faɗa. To ni zan tafi gida. Baka ban alawa ta da kake bani kullum in ka zo ba kuma biya ka bani ba wani faɗa ma. Ayyo! Shi mai alawan ne yau ya dora wuta ta gobara a shiga ta ƙoni. Ko? Ni ba ruwana, ni ban yadda ba, ni mun yi faɗa ma, ni ba ruwana, mun yi faɗa ma. Ke da Allah mun shirya, kina so na ko? Amma ko kada safe ba? Kada kofe. Sa idan na zo ina kallon ki ko? Sai, kan ki wata kibiyar ta shiga tana gaji na, sai ki ta fita ta kune na shi kawai ta yi wani waje. Na ji daɗi. Daga tafi? To ni a dan yi na soka. Ki dirko mana yadda na dirko ha? Ka ji kai. Ki dirko nan wurin nan. Kece kafa kamar abin da ke ba ta taka kasa sosai. Da amma ni na ji kafafo na Ko na da gida. kuma ni yarinyar nan aka nuna min cewa ba ni na haife ta ba tun da ya rukuci ubanta ya zo ya ɗauke ta bayan ta gama girma aure na yanzu da magana aure ya tashi za a kira wani to ka san shi lamarin aure in dai mutum ɗan sunna ne to ba zai ki aure ba gaskiya ne a matsayinka na mutum mai addini mai kuma kulawa da addini haka ne baba shekara nawa kana rike da yarinyar nan fi sabilillahi kai ka rike yarinyar nan yau yarinyar nan da abin da ka sani ka yi mata ba fa uban yarinya ne zai biya ka ba ba kuma uwar yarinya ce za ta biya ka ba
Allah subhanahu wa ta'ala shi zai biya ka. Gaskiya ne, to tunda ka faɗa haka. To ba komai zan je. Amma shi uban yarinyar ya ɗauko inda ba za mu shirya da shi ba. Yarinyar nan dai bai san cin ta ba bai san shan ta ba sai da ta girma. Da ai wulakanta ta yi. Sai da ya ga ta yi kyau. Wai yanzu ya ɗau gaba ɗaya ya mai da ita jari. Wai sadaki 25,000. Dubu na? Shi ne sadaki na fito ba ruwa na a wannan bidi'a. 20 da nawa? Da 4. Wai, kaya. Na taka kaya. Ni ta ga dai lokacin da ni aure ina jin gaba ɗaya lissafi da na yi. Fan 25 na kashe. Fan 25. A nan na ce gaya ma akwai kuciyar tana nan. Wallahi kai. Wannan dattijan baka san shi ba. Kai. Bai shi yanzu na haɗa. Wallahi yanzu ya Kashe da wannan yaron? Dan gidan dan Bugatti ne. Wato sha. Kai, kuma gefe guda. Kai, ni wannan ne da ke manta sunansa wannan. Kaudi mana. Kaudi, kuma gefe guda. Kai, wannan dattijan ba ku shaida shi ba ne? Ya daura kakanka aure dan ubanka. Ai kakansa sai ba shi ba. To mu kuciyoyin a kula a nan za ta zauna kuciyoyin. Sannan ku da hutawa. Yawwa. Shi sa aka ce da yaro da mota ruka zauna nan. Zauna. Yaro kakka da ke ni wata a can. A yayin da ba ta kai kenan. Allah ni ba na wasa da yaro. Kai. Yanzu ko saboda Allah dan hauta. Kaudi yanzu ba za ku ya kanku faɗa ba saboda Allah. Yayi wannan girma kuke yi amma kullum kuna ƙara shiga daji. Yaron nan fa ko yaye shi ba yi ba. Aji ko ka ce ba abin ba fa. Kaga wai shan bulamboti yake yi. Yanzu ma da wannan kace ba dan da kaciya ne aka ce ba. Kaudi, ku je gaba. Allah ya shirya ku. Allah ya shirya ku. Tashi ku je. Kamar ta hankali. Kana zaunar da kai. Kashe ni. Lalle tura na da. Ka tashi ni wallahi Allah ba zan yi tare ba. Kai, tashi mana. Tashi bandar fitar mana. Lalle wannan har gara motar ma da aka ce ita mota ba ta da hankali to shi ma dan uwan motar. Yanzu ka san wani abin nuni malam ciroki. Zo irin waɗannan 'ya'yan. Addu'a ake yi musu. Gaskiya ne. In ka ga yaro yana yin abu ko ma wani mutum namiji ne ko mace ce kaga tana wani abubuwa yi mata addu'a Allah ya shirye ta Allah ya dada ita kan tafarki madaidai. Allah ya sa ta saboda ita Allah subhanahu wa ta'ala ce addu'a huwal ibada wannan addu'a sayful mu'min. Ne za a hada aure. Yaran nan Nura dan Dolo da Kwaila. Kwaila yar gidan Hankaka. Ka dauri kashi Dan Dolo dan gidan Ibro za a yi aure. Dan Dolo. Ta dame wannan. To ai gaba ɗaya ya shafa waɗannan. Ba dan yaro mai tafiya ba kamar yana kan keken ɗin. Kwarai ko shi. A'a na rabe da maimakon a sa da mai hankali da mara hankali in ɗaya ya kauce ɗaya ya dawo hanya to don mara hankala ne guda biyu. Kanan mace da mota da yaro ma rikon sai mai hakuri balle auren waɗannan shashashan kuma wata ran kaɗa mata duka zai. Yanzu har yanzu yaron nan ba zai dawo daga Legas nan ya tausaya ma ba. Yanzu da kanka kake noma ba ba. Wai ne ni da noma. Ba nake a neman. Yanzu Mansur shi kenan ya kama hanya ya tafi Legas ya bar ka. Kuma yaron nan Mansur kwaram gashi Allah ya yanka shi da araha gundindin amma ba tausayi. Wai in ka je Legas in baka ce kurum ba za ka same shi. Ce kwaram wani bangaren kuma sai ka ce tangaran. Ko me tangaran ko? Ga ni ina matsayin ubansa kamar sa kai na amma ya ki ga mata. Wani muke labarin shekarun ka ana tattaka ma dai tun da dai majalisar da aka zo. 113 da kwana 9 da wata 19. Ba nake da sati biyu cip. Kun ga jiya kun ga yau. Wani nake bididdigi ne. Aka ce baba ka yi zamani da barbushe. Kai yanzu na baka labari ko tafiyan nan da ka ga ina haka ai su za an kaka ƙarya yakin ce. Ni ne yaki kuma ni zan dorar. Ko tafiyan nan da ka ga ina haka a yakin ba sa jirgin sama ya faɗo min a gadon baya a cikin da dama haka.
Waila! Sha yarinya. Ke, wai ke ne isa ba za ki hankali a rayuwar ki ba. Ba dan ana ki saka wannan hular ba, na ce ki nemi dan kwali da kaina, ki dinga daura. Kullum sai ke kai, kullum sai kenan. Baila, wajen ban zo da wuri ba ne. Maganin baka zo da wuri ba, shi ne kula da nama ne, ta duka na, sai ta duka na, sai ta duka. Don ban zo da wuri ba shi ne ta doke ki? To ba ta da hankali ne? Tana da hankali, tana da hankali. Je gida. Yana zuwa ne yake ka zage ki. Ka gani ko wannan yarinya? Wannan budurwar ta dan Allah dan Annabi ka dinga yi mata fada. Ba za a mata fadan ba. Ba za ka yi mata ba? Ke ba ki mata fadan? Ko ni ta min laifi? An wani kalau ka tare nan wai shi mana da muka tsara ta zo da ke tsara ki da ki tsara ta da farko dai ina wuni an wuni kalau ya garin gari to abokina ne ice in don gaya miki sako amma da abin da na gaya miki shi ya ce in gaya miki ba ni zan gaya miki ba karki ce ni nake son ki inji wato ya ce shi gaskiya ina so isaka tamtar saki ba don komai ba sai don ki samu damar shiga falon sakon son ki don samun damar sassaƙo kaucin bishiyar furen son ki don magance kiyayya mun damar sanki a sansanin zuciyarsa ya alfajir a bahar da ke zakatansa ya bututun madararin kwalabar FPC din zuciyarsa ina sanki ina ƙara sanki a cikin zuciyarsa ba zai daina sanki ba a cikin zuciyarsa ya sun haka ice Allah ya sun ɗanka waɗanda Allah sai dai Allah na ji daɗi ɗan tsotsi kaɗan. Daɗi. Baba ta ce ta sa suga da madara. Allah. Kuma ina son an dole ba kamar yadda nake son wannan. Kai, gaskiya kina son ta da yawa ni wala saboda lubutun nan. Ka bani? Sai ɗan tsoda ki ba ka baba ta kare. Ran bayar ba na ɗauka ba kuma baran baka ba. Wanda ba ba da ne. Baila. So. Ai ba yayi shi bane. Ba shi ba. Wallahi baran ba shi ba. Abu ma da suga da rafa a jiki. Ai baban mu ta take hada masa kullum saboda ba a yaye shi wani inda zamu tare muke in yana kuka san sa masa baki. Wallahi tallahi kai laki sa mun da ya kawo mu. Wallahi dan dole ne tiro mu tsara mishi ke. Wallahi tallahi saboda ya ce idan Allah ya ma cika aure shi zai muku gonan biredi famfon shayi. Kin ga shi ke dake daga cikin gida ki bude ka famfon ki dibi shayi ki je ki dawa biredi. Wallahi. Har da kosai. Har da koko. Kin sa akwai sabon inji da tura suka yi yanzu. Idan take da take zuna ka cika kashi. Sai wannan inji kina danna wani abu son inji wanke miki kashi. Cu saki miki.
shikenan kinga ko da hannun hagu zaki cin abinci Allah wallahi ka ji bayan ma ba wallahi Allah ni baran baka ba Allah baran baka ba kuma baran bashi ba